Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai saurari kana sha'awar saurari ko karanta tarihin magabata kuwa? Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel ɗin namu, sai ka danna mana subscribe. Da mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu za ka kalla cikin ikon Allah. Yau ina tafi da tarihi ko in ce wasu maganganu akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Katsina, a wani gari da ake kira Dutsen Safe gari a cikin Kaita Local Government a nan jihar Katsina. Manzon Allah ya zo Katsina shine tambayar da bamu sani ba. To me za aka ce ya zo Dutsen Safe? Saboda sun ga sawaye akan duwatsu. Dalilin sa anan shine babu wanda yake taka dutse yayi sawu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene gaskiyar lamarin? Ku biyo mu dan jin yadda ta kasance ko ku gani da idanku. To, mai sauraro mai kallo, ga mu akan titin ko in ce burjin shiga Dutsen Safe gari. Dangane ma idan mu abinda muke jin tarihi na ganin shin da gaske ne akwai sawayen manzon Allah akan dutsen ko dai. Ku biyo mu dangane da idan mu. Ga mu a cikin Dutsen Safe tsagwayan. Ku biyo mu dangane da idan mu. Malam barka da wannan lokaci. Barka ka dai. Wala za mu so ka ga mu masu saurare sunanka da kai mazaunin ina ne? Ni mazaunin Dutsen Safe ne, karamar hukumar Kaita. Baka yi sunan ba? Halilu Abdullahi. Masha Allah. Akwai tarihi da muke samu na samun sawaye akan wannan duwatsun da muke tsaye akan su. Me gaskiya abin da kai ka sani a tarihance? To gaskiya abin da na sani dai ni ma sawayen nan su na sani dai a cikin tarihin abin da na sani. Amma da kuma me? Da kuma inda ya layya. Yayi layya shi wa yayi layya? Annabi Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan sawayen nashi ne? Sawayen shi ne. To me yasa ka ce nashi ne? To ni ma tarihin da aka bani kenan. Abin da ya tabbata daga gare ka. Yawa abin da ya tabbata daga gare ni ma kenan. To za mu so ka nuna ma masu saurari da kallo abin da yake na jinin da kuma sawayen insha Allah. To shikenan muna zuwa in Allah ya yarda. Ka ga wuraren nan dai. Wannan wurare duk su ne na inda ya huda ne. Nan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kenan kana nihin har shuka aka yi bisa dutsen? To shine gaskiya ban samu tarihin an yi shufka ba a shufka ba shine dada ban ji wannan ba, amma dai an ce shi ya noma nan. Okay, amma a tarihance abin da ka samu kenan. Yawwa kwarai ka labaran da na samu ba. To masha Allah. Yanzu sai abin da ya rage na jini da zaka nuna mana. Shi kuma ga in mu je zuwa in. To mu je bismillah. Yanka jini yayin ya zuba. Okay, yanzu nan inda aka kwantar da rago ne kuma? Aka kwantar da rago ne, ga inda jini ya zuba ne ya gangare kasa. To shi ma wannan inda yake da jajajen nan shine inda jini ya zuba kenan? Kwarai ko inda yake da janna. To shi ma akwai tarihin da ka samu bangaren wannan koko dai ba wani tarihi? Shine dai wannan bakin tarihin kenan dai ni ma labarin da na samu kenan. To yanzu inda ya rage ka nuna mana sai inda sawaye suke ko? Sai inda sawaye suke sai mun sauka in kasa. Sai an sauka a can wani karamin dutsen kenan? Wani karamin dutsen ba. Wanda yake taka dutse ya sabu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan ku ce ba mu kama Ibrahim, shi ma kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma akwai wani dalili wanda malamai ne za su yi muku bayani idan kun nemi sani. Ku biyo mu dan ganin yadda ta kasance. Malam bismillah. Ta hauka gani. Ka nuna da hannunka ka ce ga taki guda nan. Ga taki guda nan. Ga ma guda nan. To nan ma duk sawu ne. Nan ma sawun shi ne. To. Sannan sai ya ketaro ya zo nan. Nan ma ga su. Nan ma sawu ne. Nan ma din nashi ne. Nan ga su. To. Sai ga inda ya salla nan. To. Ga durƙushin shi nan. Ga durƙushin shi nan. To. Sai ga inda goshin shi ya aje nan. To. To nan kuma fa. Nan hannu ne. To samu hannu ne nan hannuwa ne. Nan ma hannu ne. Inda ya dafa hannuwan shi. To nan fa. Nan kawai shi ce gude. To ina ga guden nan. To ka fahimta ko nan gwiwai. Masu saurare kamar dai yadda muke kallo. Nan gwiwai ne ka gani. Ga sawu mun gani guda nawa kenan zamu ce guda 7. Guda 7. Ga ɗaya nan ko? Nan sawu shi ne inda ya miƙe tsaye. Nan ƙawahu ne. Nan kuma gwiwai ne. Nan kuma hannuwa ne. Nan hannaye ne. Nan kuma goshi ne. Nan kuma goshi ne. To masu saurare alƙalanci ya rage naku. Mu dai ga abin da muke jin labari ko in ce tarihi. Mun zo mun tabbata abin da muka gani. Duk da dai wani zai ce to ai babu sawu na yatsu sai dai na kafa. Wannan kuma sun ban ba Allah sani ne. Allah shi ya san
sirrin da ya boye akan wannan. Kwarai ma. Assalamu alaikum. Malam mun gode kwarai. Allah ya saka da da muka dawo karshen wannan. to yan uwa gashi dai kuna gani a idan ku muna hawa a kan dutsen da nake ba ku labari. Umar Usman kenan da ya taimaka tarihin ya kammala a yau. Kamar yadda muke gani wannan dutse shine inda sawayen Annabi Muhammadu suke a cewar tarihin da muka samu. Wannan kuma inda kamar sawun noma yake ne. Ga inda kuma suke cewa jini ya zubo dalilin yankan rago da ya yi a gurin kenan. Abin da muka samu na tarihi. Kada fa a manta da danna mana subscribe.